Assalamu alaikum daukacin al'ummar jihar Zamfara mai albarka. Ga wata muhimmiyar faɗakarwa a gare mu Zamfarawa. An yi zaben 'yan majalisun tarayya da zaben shugaban ƙasa wanda ya bar baya da ƙura. Ga kuma zaben 'yan majalisun jiha da zaben gwamnoni yana tafe. Ya ku al'ummar jihar Zamfara, hankalinmu ya dawo cikin jikinmu. Ku sani, jihar Zamfara ita ce jiha mafi cutuwa da al'amuran da suka shafi rashin tsaro a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. A yanzu, dabarar fitar da wannan jiha tamu a cikin matsananciyar masifa yana hannunmu ta hanyar kaɗa ƙuri'unmu domin zaɓen nagartattun mutane da za su fitar da mu a cikin halin ƙaƙanikayi. Ya ku jama'ar jihar Zamfara, kada mu kuskura mu koma gidan jiya. Muna dai ganin yadda 'yan bani na iya mulki suka kasa fitar da jihar Zamfara a cikin baƙin bala'in da ke addabar jiharmu. Rashin dabara ne mu sayar da 'yancinmu a kan jakar taliya ko kuma kullun jakar magi ko wani fallon zani da ba zai rufe maka tsiraici ba. Ya ku Zamfarawa, kuma ƙara hankalta mu tashi tsaye domin tabbatar da ƙuri'unmu sun zama halaliyar 'yancinmu. Ya ku Zamfarawa, kada fa mu yi sake su ƙara yi mana sakiyar dabaruwa. Yunƙurin nagartaccen sauyi shine a gabanmu. Ya ku Zamfarawa, ga 'yan takarkarunmu nan sun fito a jam'iyyar PDP domin ceton kanmu da kanmu. Mu fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu domin mu zaɓi namiji mai tausayi, Dr. Dauda Lawan Dare a matsayin gwamnan jihar Zamfara da kuma sauyi mai amfani. Kuma zaɓe shi tare da 'yan majalisun jihar Zamfara a jam'iyyar PDP mai nagarta. Ya Allah, ka dube mu ka kuma share kukanmu, ka tabbatar mana da alkhairin zaɓenmu, mazanmu da mata. Mun gode. Wannan saƙo yana zuwa muku ne daga ni Billy Location Waka. Na gode.